Ya muka ji da wannan al'amari da ya same mu na wannan baiwa Allah, wannan hukunci da aka yanke yau. Kai, wannan al'amari ya girgiza mu, ya razana mu. Mata mun shiga wani hali gaskiya yau zan ce da yawan mu mun rasa sukunin me ke mana daɗi. Lokacin da abin ya faru da yawan mu mun fito mun nema sakayya a saka ma biliya, amma kuma sai yau da aka zo aka yanke wannan hukunci, wallahi ni da yau tun safe jikina a mace yake. Wannan kukan da Maryam ta yi a kotun nan, kai subhanallah, wallahi ya razana ni. Ita kanta na tabbata Maryam tana da na sanin wannan aikin da ta yi. To ina ranan wannan aikin? Ina ranan wannan aikin? Na tabbata Maryam wallahi tallahi da za a bata wata damar, wallahi za ta zama wata mata ta daban. To amma kuma hukunci ya hau kanta. Sai dai mu mata fatan Allah ya sauƙaƙa mata. Mata, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon da na yi, wannan bidiyon ma naku ne. Mu sauƙaƙa ma kanmu, mu sauƙaƙa ma kanmu. Idan har shi fa miji goma aka ce ba uba goma bane. Idan har muna ɗora laifi akan cewa ai mazan ne ba su da kirki, mazan ne ba su da kirki, ke fa ba bishiya bace. Ba wanda ya dan kwafar da ke cewa lalle sai kin zauna da har ki je ki ɗauko ma kanki abinda ba za ki iya ba. Kin ji ba ki iyawa, ki tattara ina ki tafi kafin zuciya ta kai ki ga halaka. Da kin ji ba ki iyawa, ba lalle ba tilas. Ko kuma maza, dan ya Rasulullahi, dan Allah dan Annabi, ku dinga sauƙaƙa mana. Ni har gobe ina mai goyon bayan ku yi auren ku. Allah ne ya ba ku dama, ba wanda ya isa ya ɗauke muku wannan daman. Amma idan za ku yi, ku san yadda za ku yi. Duk wannan kishin mata suna yi ne ba wai don ba su san ku ba. Wallahi tallahi so ne ke sa wannan abu. Sai ku dinga sauƙaƙa mana, ku dinga duba kuna saran bakin gatarinku. Ku dinga sara ne aka ce kuna duban bakin gatarinku. Ku sauƙaƙa mana dan Allah dan Annabi. Kuma mata da kuke gida, ku kafe, ku tsare, ku ce wai ba wacce za ta shigo muku gida. Allah ya sa yanda jikunanmu suka saduda da wannan lamari. Allah ya sa ya kai har zuci. Duk wanda mijinta ke da dama, yake da iko zai yi, ki bar shi yayi. Ba akan ki za ta zauna ba. Wallahi tallahi kishiya da halinta take zama. Kowa da halin shi yake zama. Me haƙuri da juna, me haƙuri da juna. Wallahi tallahi ni da yau jikina haka nan dai na wuni. Gani nan ba daɗi, kuma kowa na bibi shafukan sada zumunta, mata da yawa ba su ji daɗin wannan hukuncin ba. Jikinmu ya yi sanyi sosai. Allah ya sa shi ne sanadiyan shiryanmu. Allah ya sa wannan hukunci na Maryam ya zamo mana izina, ya zamo